izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Kuma wannan abin da take shirin ba zan bari ya fada kaina ni kadai ba. Hajiya Sara da ita duka matsalar sai ta shafe su, sai dai gayyar gaba ɗaya ta watsi. In dai Hajiya Nafisa ta ce za ta ci min mutunci, to a wannan lokacin sai mai girma mace wanda ya san duk abin da yake faruwa, kuma zan bankaɗo abin da ya faru na da ne da na yanzu. Yallaɓai, in har Hajiya Nafisa za ta tumɓuke fiye daga kan mukaminta, to mu ma me ya rage mana? Dole mu ma za ta kore mu. Kai Jibrin, ƙarya take wallahi, bata isa ba. Babu shakka an samu matsala tsakaninta da fiye, kuma ni ma na duka mata, amma kuma bata sani ba, maƙogwaranta na kama, kuma wallahi sai ta yi da na sanin wannan ranar. Yallaɓai, kana so ka ce min wa'annan laifin kan naka na baya da gaske za ta goge su zama babu su? Yanzu asalin labarin zai fara, kuma dole ta bi ni yadda nake so. To na ji haka, ni kuma ya matsayina da kuma mukamina. Sai idan na shigar da kai tsarin, kuma na shigar. To amma ranka ya daɗe, ya matsayin zai zama a wajen Hajiya Sara. Jibrin, na'am, ka san me nake son da kai? Kawai ka zama ɗan tawaye. Allah ko? Firdausi, na yi mamaki da Hajiya Nafisa ta yi wannan kiran tsohon manaja. Wallahi sai abin ya bani mamaki cikin gaggawa. To me abin mamaki na kowa bayan kai ma ina da yakinin za ka neme ka tunda yanzu kana neman abokan aiki ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya amince da haka. Lemon nan na cikin jakaki na baki shi halan malak. Ya kawai. Ina godiya na soya. A ki shanye wallahi. Ha? Ke Firdausi? Wannan kyakkyawar yarinya fa. Ganta wata kyakkyawa da ita. Na kuwa wannan ita ce sabuwar 'yar gidan matawalle wacce nake faɗa maka da a cikin ofis. Kai, amma ko wannan yarinya kyakkyawa ce fa. Ina ne ofis? Gashi na nan. Da Allah ku yi hakuri, ku dan jira mu nan. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Aminu alaihi salam. Sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Sannu ku da aiki. Yawa sannu. Suna na Hassana Abubakar Mutum. Barka da zuwa ranke daɗi. Yawa sannu. Yawa sannu. Yawa. Ba wani abu bane ya kawo ni. Na zo ne domin kulla alaka da ku masu ofisoshi. Domin mu fahimci juna dangane da irin aikinku. Idan da akwai wata matsala mu gyara. Idan kuma aiki yana tafiya daidai mu ƙara wa juna himma da azuma. Masha Allah, hakika mun ji daɗi sosai da wannan bazata. Saboda wannan ita ce rana ta farko da muka fara ganin irin wannan al'amari a wannan ma'aikata. Kuma insha Allah za mu bayar da haɗin kai. Maryam ba ta guri ta zauna. Daɗin sofar cin alkairi
wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai Soja, ina faɗa maka maganar nan ba. ya biyayya in ba so za a yi ba. Tofa, me yake faruwa ne? Bilal, bismillah mana. Me ne yake faruwa na ga ma'aikata a cikin ma'aikata sun yi jugum-jugum a tsaye? ai malam Sale muna tare da ɗiyar mai girma mu tawalla kanwar Hajiya Nafisa. Muna gwada mata yadda ayyuka suke tafiya. To, da ina kuka zagaya ta? Yanzu dai haka mun fito daga inda ake sarrafa shinkafa, ita kuma yanzu ta shiga ofishin sal manager. Ikon Allah. Ko ikon Allah, maganar malam Balari ta tabbata. Ta tabbata. Amma gaskiya akwai kura. Sale, Na'am? in dai ko haka ne. Bilal, bismillah kana aiko ma. Faruwa akasi da mabuɗin zuciya. Sale, Na'am? je kala kafar je magi. In dai ko haka ne. Eh, To a kamfanin nan akwai tirka-tirka har zuwa gidan mai girma matawallo. Wallahi da wuya a samu zaman lafiya. gaskiya ne. Domin kuwa wannan yarinya ta zo da babban al'amari. Jibi daga shigowar ta kamfanin nan ta fara jan zuga. Hajiya barka ne. Malam Lawan ko? An ƙara samun wata haihuwar ne? An sake samun karuwa. Sunan da aka sake maimaitawa? A ba shi bane, an dai samu Hajiya Nafisa. So sai da haka nema Yayi. to shi kina jaju. Na gode sosai. A huta lafiya. Zai ki kai wa sales manager. Za ta samu za ta baki ki dawo min da shi yanzu. To shikenan ranki ya daɗe. A kowace rana kuna siyar da shinkafa kamar mota nawa a ma'aikatan nan? A kowane rana muna fitar da 30 to 35 trailer. Zan nawa ne a cikin ita trailer? Kowace trailer tana daukan 30 ton. Kowane ton akwai buhu 20 a ciki. Kuma kin ga muna saka 50 kg ne. 50 kg kuma times 20 zai bada 1000 kg shine 1 ton. Yanzu a ganin ki idan ana so a kowace rana a sai da mota kamar 50 ko 60 wace hanya za a bi? Ranke daɗe sai an faɗaɗa diloli. Sannan kuma sai an magance matsalar alaƙar da ke tsakanin kwastomomi da ma'aikata. Saboda wannan alaƙar ce take hana manyan diloli shigowa domin su siya kaya da yawa. Sakamakon idan sun siya kayan da kuɗinsu ba sa samun kayan akan lokaci. Saboda ana ba shafaffu da mai waɗanda suke da alaƙa da ma'aikata. Sai a yanke layi a ba waɗanda ba sa layi. Hakan yasa ake samun rago kwastomomi kuma manya. Masha Allah. Na gode. Ni ma na gode ranke daɗe. Na barki lafiya. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Production manager. Ranke daɗi. Ina ma'aikacin mu? Ai yana ciki kamar da ke umarta na raka shi. Idan Allah ya kai mu gobe, ina buƙatar duk wani ma'aikaci da yake da alaƙa da manyan kwastomomi da ƙananu. Saboda za mu yi zama. To ba da mu. Za ku iya tafiya na sallame. Zar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa. Shi so ba zai ɓoye ba.
takardar neman afuwa a bisa bin umarninki da kuma tuba akan laifin da na miki. Ka sama wa kanka lafiya MD. Da a ce ka kai har gobe baka rubuto wannan takardar ba, da tuni na sauke ka daga kan kujerarka. Dole al'amura za su canza. Za ka iya zama Malam MD domin mu tattauna akan wasu muhimman bayanai. Masu yin magana suna cewa faɗin da ya fi ƙarfinka sai ka mai da shi wasa. Ina so na kawo sabon tsari a cikin wannan ma'aikatar. Menene ra'ayinka? Bai kamata a ce sai kin tambayi ni ba. Saboda ko da yadda ta ko babu za ki iya aiwatar da abin da ke bukata. Ka faɗi gaskiya. Amma wannan sakacin shine Hajiya Sara ta dinga amfani da ku tana duk abin da ta ga dama. Ba ga miki cewa Hajiya Sara tana amfani da mu. To ba gaskiya bane? Kaga MD, ba abin kunya bane dan ka faɗi haka. Amma yanzu ka tuba. Kamar yadda kai wa Hajiya Sara aiki tun daga karamar ma'aikata har zuwa nan. Ina so ka dora daga yanzu. Amma wannan karan ni zaka koma yi wa aiki. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya. Nan ne babban ma'aikatan shinkafan Matawalle wanda muke aiki kamar yadda na gaya miki. Kuma shinkafan Shamadrash ita ce shinkafan gida wanda babu kamata a yanzu. Don haka yanzu zan je wurin da ake ajiye shinkafar Shamadrash in nuna miki yadda ake ajiye ta. A bisa dogon tunanin da na yanke shawarar buɗe hannun jari a cikin wannan ma'aikatar. Ta yadda za mu gayyaci masu hannu da shuni su saka kuɗaɗensu domin ƙara inganta alaƙata da kai. Za ka koma kamar da idan ka ba da hankalinka akan wannan tsarin. Idan har kin yi alƙawarin za ki mai damin da kimata a gare ki, zan baki haɗin kai 100%. Me zai hana idan har ka sa hannu kuma sannan ka tabbatar chief accountant da ma'aji su ma sun rattaba hannu a ciki. Sannan ina son nan da awa 2 komai ya kammala. Zan yi ƙoƙarin haka. Na barki lafiya. Izzar suna faruwa. Mutanen garin Maraɗi, cibiyar Alhikima tana matuƙar godiya da yadda kuke ba da kulawa wajen karɓar magunguna. Wannan dalilin ne yasa ta kawo muku sabbin magungunanta domin ba da kulawa akan cututtukanku. Ba iya birnin Maraɗi kulawar mu ta tsaya ba. A duk inda ka san akwai Alhikima to muna kokari wajen ba wa al'umma kulawa. Ina mutanen da suke zaune a kasashen Saudiya da mutanen da suke zaune a kasashen Larabawa da ma kasashen Turawa. To fa Alhikima ba ta ganin nisan duk inda mutum yake. Muna iya aika maka magani a duk inda kake a faɗin duniya. Mutanen jamhuriyar Nijar, godiyarmu ba za ta ƙare ba da ku da al'ummar Najeriya domin kun karɓi Alhikima da hannu bibbiyu. Mu kuma mun muku alƙawari ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ba ku kulawa akan cututtukan ku da suke damun ku. Muna da magunguna wanda suke ingantattu akan larura insha Allah. Hakika sakonnin godiyar ku da kuma fatan alkhairi da kuke mana ina zuwa gare mu al'umman Maraɗi. A kullun jan kunnen mu da kuma kokarin nusar da al'umma da muke ba ma ayyukan mu ta bayan fage. Muna ayyukan mu ne kai tsaye. Shine a neme mu ta lambobin wayar mu domin ku ba ma yawo da maganin mu ta kowace kafa. Muna zaune ne a gurare guda ɗaya kuma za mu iya aika ma matukar kayi magana da mu ta hanyar da ta dace. Alhikima ba ta wasa da magungunanta, ayyuka ne take yi masu cikakken inganci da kuma tsari. Muna matukar godiya ga al'ummar duniya baki daya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasiu mai maganin aljannu na Maradi wanda aka sani da dan gado. Wanda ni haka aljannu garanta ne a wajen babana. Ni ba dan shige bane. Kamar yadda mutane suka sani ina gudanar da aiki na haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala-kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu kuma akwai na gado. Akwai kuma aljannu wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata armi. Wanda za a gani yawanci bai bar mace ta armi kwata-kwata, wani kuma zai bar ta yi arma amma bai bari ta yi. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake bata mutum dukkan lamarin shi, za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci sai gani kamar kasuwancin zai ta yi amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya gama amma kuma aiki sai ya ki samu, mutakar yana da wannan iskan. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya in dai ka samu lamba ta to kai tsaye ne za a raba ka da shi da izinin Allah, haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamar in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Haka ne lamarin yake. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili zan ce ka sa hannu ka rike wurin. In ka rike wurin kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Haka ne lamarin yake, mutane sun sani. Haruna English Academy shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB diploma, NCE degree ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com domin ƙarin bayani a kira 0800-28-08-70. Boxer super oil, Boxer super oil, a kamfanin con super oil yana sabunta muna inji, yana ƙara lafiyar inji. Boxer. Wai abokina me ya faru ne? Wallahi akwai matsala. To, wannan motar na gaji da ita sai da ita zan yi kawai. Saboda za ta samun hawan jini, za ta samun tashin zuciya. Me tai ne da zaka sayar da ita? Daga yin juye kwana 3 a ce mota ta fara yaƙi, wannan wace irin rayuwa ce? Ha, to ai kuma laifin ku ne ai. Idan za ku yi ma mota juye ba ku samun ingantaccen mai wanda yake da nagarta da aminci. Ha, kana nufi akwai wani mai da yafi wanda nake sawa mota ta inganci? Kwarai da gaske. Wanne kenan? Sunansa Boxer Super Engine Oil. Shine mai nagarta mai quality kuma babban kamfani ne wanda idan kawai mota ka juye zaka zauna lafiya duk gudun da zaka yi man ka baya konewa kuma baya tsinkewa. A to maka ne aboki na kamata ka taimaka kai ni ma in sai an sawa mota ta. Baka da matsala ai. Shine. Baka da matsala. Ina godiya. Nagode sosai. Na kuma ina zuwa kake ta faman sauri. Mashin ɗina ne na taho nake ta gurare nake dubawa nake neman bakin mai samun abin nan. An banda abin ka na kowa ga bakin mai nan a gari a ko ina ana sai da shi. Man da nake zuba a mashin ɗina Boxer Super Oil shine mai ingantacce ɗaya tamkar da dubu. To in dai haka ne ku na kowa dama janareton gidana yana buƙatar ne masa juye. Ya kamata ni ma mu garzaya da ni da kai da dukkan mu ma mu je mu samo Boxer Super Oil domin mu dinga juye da shi domin injinan mu samu lafiya. Boxer Super Oil, Boxer Super Oil, Boxer Super Oil, Boxer Super Engine Oil na kamfanin Ipcon shine mai na juye ingantacce. Suna da 4 lita, haka zalika suna da 1 lita. Ni bawon mata na jirba shi a wajen juyan motata, na ji daɗi, kuma ku jirba.
Boxer Super Oil. Zaɓin kowa. Super Oil. Izzar suna faruwa. Kaga Adamu, ka sa abin da nake so da kai? To, kin ga wurin kenan ko? A wannan zamanin namu, musamman a wannan ma'aikatar da muke ciki, idan ka ce akan gaskiya kaɗai za ka tsaya babu abin da za ka tara. Ka gane? Saboda haka kayan nan da muka lissafa, ka ƙara mana wani abu a saman su. Bari zan kira ki minti biyu. Da alamar ranka da ka manta yanzu ba irin da bane. Idan muka dora sama da yadda aka siya, ta za mu iya cire kuɗin organizing. Ni na san ta yadda zan ba in cire, ba zan saka kuɗin cikin kuɗin lissafin kayan da za a saya ba. Gaskiya Allah bai na jin tsoron aikata haka. Idan muka tsaya akan gaskiya za mu yi karko kamar yadda Umar Hashim ya yi. Ku da an yi magana ku ce Umar Hashim bai gaskiya ne, kai kaga harkar nan an saba bugata. Za ka aikata ko ba za ka aikata ba? To tun da ka ce a haka yalla kai daɗe ai sai in yi. Waye bai san ƙarafa? To kai ma ka ji dan gari. Hakan za a yi. Tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ranka ya daɗe ina yini? Lafiya ne. Gashi in ji MD ya ce ka duba ka sa hannu. Take tafiya. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ranka ya daɗe gashi in ji MD ya ce ka duba ka sa hannu. Babu matsala. Za ki iya tafiya. Ranki da dai barka dai. Barka dai. Ya ma sunanka ka san sai ka tuna mu. Kabir Siko ranki da dai. Okay. Menene matsala? Na zo ne akan maganar da muka yi a baya din nan dai. Okay. Ba da kai zan yi magana ba, ka je ka sami MD ku yi magana. Da shi zan yi magana. Wannan zaman honi ne ranke da dai saboda na kina bukatar shi na zo miki. Okay, to na gode. To a huta lafiya. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Kaza daga ina? Hala kai bako ne a gidan ko? Gaskiya ni bako ne amma wallahi ban gane ki. To ni kanwar matar gidan ce. A fito lafiya. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba. Ita Izzar so duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban isa in ba shi zai. Sanda zuwa. Yawa sannu da aiki. Yawa daga ina? Ni ba uwar Hajiya Sarat. Sanda zuwa. Mama gode.
mamaki ta iya koren kishiyoyi har guda 3 amma sai ga shi guda 1 kacal ta raba ki da gidanki. Ba za ki gane ba, na yi iya bakin ƙoƙarina amma abin ya ci tura. Kuma hakan ya samo asali ne da yawan ambatan Allah da take yi ba dare ba rana. Shi yasa na kasa kai ta ƙasa. Amma kai ki ga laifina. Kai wannan al'amarin ya bani tsoro. Amma babu komai. Za ki zauna da mu a nan na wasu kwanaki. Ko babu komai za ki koyi wasu abubuwa ko yaya ne. Nima kuma za ki ɗan taimaka mu. Ga guri zauna. Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wani kam wace ce wannan wata mai ƙiba fara ta shiga nan ciki? Ke kanwar Hajiya ce, wasu ɗaya amma uba kowa daban. Kai, amma da gani za ta yi kirki. To yadda kika ganta, ita da Hajiya Sara halinsu ɗaya, ga tsirin tsiya ga hana kishiyoyi zama. Wa ya dace wa ya samu wani ba zai koka ba, ita in zarzo duk kaiminta kuma ba Alaikum salam. ba. Daɗin sofircin alkairi wani ba zai cuta. Mai so ba ya duban isa Ba damu. ba. Isa ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. To shi kenan. Ni wa? Ya kai? Okay. So ba damuwa. Ki kawo min gida na fita daga ofis sai in ga wanne zan ɗauka ko? Kar ki damu. Ki zo ki same ni in na tashi daga ofis insha Allah. Kai ki damu. Okay ta. Mala ya kake? Lafiya lau, masha Allah. Dama na zo akan sabon tsari ne wanda MD ya tura min da file ya ce in sa hannu. Wato hannun jari wanda na gana su a tabbatar da shi. Ni ce ne tunanin haka. To magana gaskiya, don ma wani ya baki wannan shawarar, to ya kamata ki watsi da ita. Saboda yanda Allah ya wadata wannan kamfani da kuɗi da kuma kayan aiki, ba ma buƙatar wasu su sa mana hannun jari a cikin wannan kamfanin, saboda zai kawo mana ci baya da kuma bude kofar wata matsalar nan gaba. Har yanzu abu ɗaya kake ta maimaitawa. Ka faɗi matsalar. Ina nufin a cikin wannan babban kamfani idan aka ce an buɗe hannun jari, to daga nan riban ma'aikata za ta fara samun nakasu. Ta yadda idan aka ce ya kamata a samu ribar 100%, to ribar za ta zama kashi 2 cikin 3 ko kuma 50-50. Yadda kake da kaifin basira, san ba ma'aikacin ma'aikata ya kamata ka zama ba. Shahararren ɗan wasan kwaikwayo ya kamata ka zama, ko kuma shahararren mai ba da umarni. Za ka fi bayar da gudunmawa 100%. Ya ma sunan fim ɗin nan da idan jarumi ya saiti da budurwarsa sai zuciyoyinsu su yi ta bugawa? Har yanzu ban iya tunawa ba. Na tuna ne, bugun zuciyar masoya. Shine na ɓata dare na ɓata rana, ina son in samu hanyar da zan samu ingantaccen wani abu. Shin ka san biyayyar wata nawa ne? Ka san haƙurin shekara nawa ne kafin wannan tunanin ya zo min? Amma shine zaka zo ka wani kushe mu?
ina matukar kula da wannan ma'aikatar ba don komai ba sai don kiyaye amana. Muddin idan aka ce wannan tunanin za a riga yin amfani da shi to lallai wataran wannan ma'aikatar za ta iya rushewa. To idan ta rushe me naka a ciki? Kana da gadin bulo ɗaya ne? Kaga kayi zaton yanzu ma irin wancan tsarin ne? Wanda idan na ce ai gabas kai kuma zaka dage ka ce sai an yi yamma ko? Ban gaya maka bana buƙatar shawarar wani ko wata a cikin buɗe wannan hannun jarin ba? Ranke da kin faɗa. To me yasa ka bari wannan ɗan iyan ya zo min da kansa? Ranke da ni ban ba kowa umarnin cewa ya zo ba. Na tura mace accountant da ma'aji. Yanzu haka ma'aji ya sa hannu ya damun da file din. Umar Hashim nake jira. To ka gaya masa bana buƙatar bakinsa a cikin wannan al'amarin. Sannan kuma ba zan ƙara yin magana da shi ba. Okay. Lauranki daɗe. Wai dole sai chip accounta ya saka hannunsa a cikin wannan sabon tsarin tukunna hannun jarin zai tabbata? To a idan chip accounta bai sa hannu ba ta ina za mu samar da kuɗaɗen? Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai. Dama nan shine SDK Textile kake magana? Ai ko shi. Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri. Wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M. Shadda. Sunana Abubakar Bashir Mishadda. Sunana Shamsu Ɗanɗiya. Muna gabatar muku da sabon shagon mu na Shehu Dan Kwarai Industry wato SDK Textile. Muna kan titin IBB bayan Sani Abacha Stadium kan Tankwari. Gidan shanu shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 duk namu ne. Muna da bangaren high class, muna da bangaren exclusive, ga bangaren mai yan kaniwo, muna da bangaren SDK fashion da kuma VIP section. Abin da kuke bukata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK. Beautiful, amicable, zannazable, fantastic. To aikin san ina son ki, aikin sani Jamila, zan iya yin komai a kanki idan ba haka ba kada Allah ya nuna mu iya ne Allah. Wallahi ko me kike so zan miki, ko me kike so zan miki a gidan nan. Kai me yasa baka son zaman lafiya? Masu iya magana na cewa abincin wani guban wani, kuma tallan da wani ya dauko wani ya dauka duka zai sha. Dawa na dace. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai. Wannan kuma waye? A'a ya na Madini. Wannan gansa keken katan a cikin gidan nan kuma da daddare irin wannan lokacin. Dama ni gani na yi hakan shine mafi sauki akan mu je mu kama hotel. Kaga anan za mu fi sakewa ko?
ya kamata ki banni kawai in samu mutumin nan kuku da shi kawai ɓata shi ɓaɓɓata shi kawai ni fa gaskiya zuciya ta riga ta ƙagu kawai ina son mu kasance da kani sai mu rayu amma da Allah dawa na dace halayyarsa ce kokarin ja masa tarka-tarka ya iya bakin kokarin sai ga ya mallake ta sai dai kashi a ɗaya bangaren kuma iyayenta sun ki amincewa da shi ne domin wata halayya kwaya ɗaya da yake da ita shin menene halayyarsa kuma me ya haramta masa kisa saboda ina son yarka ka kira ni da sunan ɗan iska to ka ci arzikin Jamila me yasa ka cika son banza ne da yawa ban daga rabasan da kake ɗiba aiko yanzu na sa dan bai yi masa rashin mutunci to ai ni da ana ganin ina ganin rashin imani na sai naga ashe ke kin bi da rashin imani dawa na dace turka cikin wannan shiri kadai shi zai bayyace maka tsakanin zare da abawa shi zai tankade maka tsakanin gari da kuma tsakuwa wani irin albishira kan me ciki ne da ni wani irin to ciki kuma sai aka yi kina da ciki nawa yi cikin naka ne mana kutuba bura uba nawa wai Jamila ki kiyaye kanki ko in ci uwarki dan ba haka ba Allah ya tsina barin gaya miki Jamila idan ban aika ki kiyama ba Allah ya tsina in ban kau da ke ba shege naki dawa na dace mashirin wannan shirin ayatullahi tabi wanda ya dauki nauyi Zakari M Ahmed ba da umarni baban nan Suleiman one boy haka nawa na rantse da sarkin da yake busan numfashi na ba mijinki kwana 3 idan ba sai na halaka shi ba ki ce shege naki Jamila ai shi sai ke ta ga mai kama ba da ban da san baban da ki bane da sai na kiyama dawa na dace sai ku subscribe ku danna kararrawa a channel ɗinmu mai suna Dr. Hantsi TV wannan shiri zai fara zuwa muku ne duk ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare haka zalika za ku iya samun wannan shirin fim kai tsaye da zarar mun fara saka muku shi a duk wani gurin dan downloading za ku rika samun sa episode by episode na haka maza sai ku garzaya gurin yan downloading domin samun naku kuma ku kalla ku more dawa na dace shaida ta ƙarya Allah yana rubke shi ya kama shi da zulmi zama ko ba haka ne ba ta ce tari ne take fama da shi shekara da shekaru an yi in ta ci abinci ya amai ta yi ta gaji amma zuwan ta nan Allah ya ɗauke jinyar jama'a wayayi to irin su fa na faɗa muku ba za su kirgu ba an baiwa malam mota a nan wurin sakamakon bukata da ta biya wannan mara lafiyan da izo aka kawo shi kowa ya gan shi an ɗauko shi an turo shi a irin wannan keke aka shigo da shi nan wajen imalan ya ce to gashi ruwan addu'a ne ka je kai amfani ka sha ka dinga shafe jikinka za ka tashi nan ya zo ya tashi Allah ya biya bukata mota ya ɗauka ya ce malam ga mota don Allah sarki kowa ya sani wanda ainihin ya zo bukata ta biya me ya bai malam jama'a kun sani menene gida ya bashi ya ce malam ga gida ufulatanin da izo ya ce shekaransa 8 baya iya tafiya baya iya tsayuwa sai dai da sanda da izo Allah ya biya bukata me ya bai malam anan bijin ya bashi wallahi to irin su ba za su kirgi ba da haka bayan Allah mu ƙara cewa alhamdulillah in Allah ya so bukata ta biya Allah ka amince bismillahirrahmanirrahim آمين. اللهم صل على محمد آمين. وبارك على محمد آمين. وعلى آل محمد آمين. كما صليت على إبراهيم آمين. وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد آمين. اللهم صل على محمد في الأولين آمين. وصل على محمد في الآخرين آمين. وصل على محمد عدد خلقك ورداء نفسك وزينة عرشك ومداد كلماتك عدد ما ذكره الذاكر الأتقياء اللهم إني أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك يا ربي يا ربي يا ربي أن تقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين
يا ربي يا ربي ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Allah ka taimake mu Allah ka yi mana gafara Allah ka gafarta iyayenmu Allah ka yi mana albarka Allah ka wa zuriyar mu albarka Allah ka raba mu da duniya lafiya Allah ka raba mu da duniya lafiya Allah ka raba mu da duniya lafiya duk bawan idan ka ji kukan jariri nuni ne da cewa wata sabuwar halitta ta shigo duniya a hankali zaka ga ya fara zama sai rarrafe har ma kaga ya fara guje-guje sai a gane mutum ya girma to ta ya ake gane darajar mutum idan ta girma ana gane darajar mutum ta girma ta hanyar irin kayan alatin da yake amfani da su a gidansa da kuma ofishinsa. Ana gane darajar mace ta kai ne ta hanyar katafaren gadon da ke girke a ɗakinta ko kuma kayan girkin da take amfani da su a kicin ɗinta. Duk inda ka ga kujeru masu kyau ko kuma gadaje da kayan kicin masu alatu da karko to tabbas an ziyarci Hyper Furniture. A Hyper Furnitures ake ƙawata mazauni, a kyautata makwanci, a kuma daga darajoji. Mu sayi kujerun Italy, Turkey da kuma China ba tare da kun je kasashen ba. Hyper Furniture sun dauke muku dukkanin ɗawainiya. Hyper Furniture sun dauke muku ɗawainiya. Hyper Furniture sun dauke muku ɗawainiya. Sai kun zo. Sai kun zo. Faɗi ƙara inda a ɓangaren furnitures ne su ne kan gaba. Akwai mu da kayayyakin furnitures na ƙasashen Italiya, Turkey, kai har da na ƙasar China. Ga kuma kayayyakin kitchen na alfarma da matsakaita. Shiga ɓangaren electronics ɗinmu domin ka darje. Hyper Furnitures. Ofishinmu na nan akan titin Gwarza Road a kanan Dabo. Ko kuma reshen mu da ke kan titin BUK Old Side. Domin yin hulɗan online business da mu sai a tuntuɓe mu akan lambar 0803677716 ko kuma 0809149408 ko kuma 0703543622 ko kuma 0803225800 Hyper Furnitures su ne kan gaba.